Idan ka kira mutum a waya, kai za ka fara yi masa sallama, shi kuma zai amsa sallama. Kuskure ne a kira ka a waya ka yi gaggawan yin sallama, saboda wanda ya zo da bukata shi zai yi sallama, wanda ya kira ka shi zai maka sallama. Da fatan mun gane? Kuma idan aka zo yin sallama, a yi sallama irin ta musulunci. A daina cewa hello, hi, duk wannan gaisuwa ne na arna, Yahudanci ne. Musulunci abin da ta sani shine assalamu alaikum wa rahmatullah. Wanda ya kira ya yi sallama. Kai kuma wanda aka kira ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaga kun samu lada, kuma kun samu kaunan juna, wanda musulunci yake cewa ku yaɗa sallama a tsakaninku. Don haka 'yan uwa sai mu kiyaye. Kamar yadda idan mutum ya zo wajenka face to face, shi zai fara ma sallama. Kuma idan mutum ya zo wajenka da bukata, bai yi sallama ba, annabi ya ce kada ka masa magana. Haka idan mutum ya kira ka a waya bai yi sallama ba, kada ka masa magana. Sai ya yi sallama, kuma shi zai fara. Ko wane ne shi, ko babba ne ko yaro, idan ya kira ka shi zai fara yin sallama. Wannan ita ce ka'ida, mutane mu kiyaye. Ana kuskure a wannan waje sosai. Sai ga an kira mutum amma shi yake sallama. Ba daidai ba ne.